Abubuwan ɗaukar hankali daga mace. Masana sun yi amanna da cewa namiji ya fi mace son yin aikin ƙarfi da gwagwarmaya, mace kuwa ta fi son tafiyar da komai a hankali cikin nutsuwa. A nan za mu iya gane cewa saboda gaɓoɓinsa sun fi nata ƙarfi ne, amma ita ma yanayin da aka yi ta tana son yin komai a hankali cikin nutsuwa, ba illa ba ne a gare ta. Dalili kuwa shine idan muka duba da kyau za mu iya gane cewa ita ce take da alhakin renon ciki da renon yara. Za mu gane cewa hakan ne daidai da ita, domin da ta zama mai son yin aikin ƙarfi da yin abu cikin gaggawa, da cikin haihuwa bai zauna a jikinta ba. Sannan kowa ya san yara sun fi son a riƙa tafiyar da lamuransu a hankali, saboda su ma a hankali girma da wayansu ke shigar su. Kuma mace ce mai renonsu, don haka idan mun fahimci yanayi da take da shi, shi ma abin so ne ba naƙasu ba ne. Mace ba ta iya yanke shawara a gurguje kamar yadda namiji kan yanke a nan take. Kasancewar mace da wannan ɗabi'ar shi ma wata baiwa ce a gare ta, ba wai naƙasu ba ne, kamar yadda wasu mazaje ke gani. Domin idan muka duba muka ga aikin da take da shi na kula da iyali da gida da jama'ar gidan, za mu gane cewa lallai an yi hikima da aka halicce ta a hakan. Sabili da hakan ne ke ba ta dama ta dubi al'amura, ta auna su, ta gani kafin ta yanke hukuncin da ya dace, saboda ita ce ta fi sanin halin kowa a cikin iyali, kuma takan ji nauyinsu a kanta. Mace ta fi son kwalliya da duk wani abin da zai ƙayatar da ita, da kuma son ta yi yanga fiye da ɗa namiji. Haka ne, domin ita aka halitta wa ƙirar yin kwalliya da kayan yanga, irin su gashin kai mai tsawo da cika, aka hura ƙirjinta da mamuna, aka yi mata baya da ƙugu mai ɗauke da ƙira mai ma'ana, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya san ita abin sha'awa ce ga abokin jinsinta, wato namiji. Da Allah bai yi wannan hikimar ba, ya za a samu bambanci da namiji, kuma da ya za ta zama abin sha'awa da neman biyan buƙata ga mijinta, har ya zama dalilin samar da zuriya. Haka nan mace ta fi namiji surutu, kuma ta fi namiji iya kula da harkar yara. Ita a kullum hankalinta a kan ci gaban iyali yake. Hakan kan faru ne a dalilin barinta a gida da maza kan yi da iyali su tafi neman abinci. Ita kullum suke tare da yara a gida cikin surutu da bari-bari, shi yasa ta ƙware a cikin yi musu hidima. Kuma a lura, mace ko da yarinya ce za ka ga ta iya hidimar iyali, domin ita uwarta take koyawa, ba 'ya'yanta maza ba, don ta san ita ce za ta gaje ta a gidan wani. A taƙaice, game da ɗan bayanin da na gabatar a sama, za a iya ganewa cewa ita ce sirrin zaman duniya, ita ce wacce uba da 'ya'ya suka dogara da ita wajen gudanar da harkokin gida da na yau da kullum a ko da yaushe. Alhamdulillah, da wannan za mu dakata a wannan daidai lokaci, sai kuma a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da bibiyar shafinmu na Mata da Halayensu a kan YouTube channel ɗinmu mai suna Mata da Halayensu, da kuma shafin